me ka zo yi da sassafe? Ka baro matarka gida ka zo nan da sassafe. No. Na ce ka baro matarka a gida me ka zo yi nan gidan da sassafe. A zo gurin ki ne ki taimaka ki wa Allah ki annabi. Awakin ki na kauye duk ki siyar ki karo min mata ki karo min mata. Kai. Su dai Allah ka haɗa ni da ɗa. Su dai shekaran jiyan nan fa muka kai maka mata ɗaki. Yanzu kuma ka zo ka ce min wai a ƙara maka aure? In sai da shanu in sai da wayan ƙara maka aure? Ita ta gidan fa. Na yi wanka. Mata a ƙaro mata. Ni ba magana wanka nake ba, wanka kai ko ka kai dai ai ruwanka ne su dai. Ni dai yanzu ba na gama da kai ba, ina nufin shekaran jiya aka kawo maka mata ta zo gidanka. Jariri ba aure zaki kina ta jariri aure zaki aure. Su dai ban ce jariri ba, matarka ta gida kuma shekaran jiya aka kawo maka ita, yaushe kuma za a ƙara maka wani aure? Ina ma Allah ki taimake ni ki karo mata kyakkyawa mai kyau ina so ki dawo. To ita ta gidan fa ba dambu bane, babu dambu abinci na koshi kake bani komai kuda aro mata. Ban ce dambu abinci ba, matarka ta gida fa. Ina ta magana ce kada ki dinga daga murya, ni zan mutu ba ki guri. Na baki kwana uku ki karo mata, na baki kwana uku mama, in ba haka ba zan tafi yawon duniya. Yawon duniya ka bar matar taka a ina? Oh Allah ka bani ɗani Hawwa, kwana fa uku da aurensa yanzu wai yana nema a ƙara masa mata, kai ka ji ɗa.